Jama'a man yahdi Allah fa huwa al-muqtad, wanda Allah ya shiryar da shi shiryayye kenan. Wallahi jama'a, shiryan Allah ne, ne Allah ya shiryar da kai. Taka kullun nike misali, wa'azi da muke yi ba shi da shiryar da kai ba, inma wa'azi ya nuna maka hanya. Mai shiryar da kai shine Allah. Allah ka shiryar da mu, wanda Allah ya shiryar da shi kuma bai bacewa. A kwana a tashi, wannan bawan Allah yana wa'azi, yana zuwa ya gaya wa uwarsa, yana kiran uwarsa. Kai uwar har shekaran ta 70 cikin bautan turu, da Allah ke so da yace inna nahnu nuhil mauta, ma'ana mu su Allah nuhil qalbu man nasha'u min al-kufar, mu Allah muna rayar da zuciyan da wanda muke so daga cikin kafirai, mu shiryar da zuciyansa mu bari ya barbata ya zama mutumin kirki. Allah na yin haka. Wannan bawayan Allah sai ta kwanta daren Juma'a, sai ta yi mafarki, ga wani bawan Allah tana tafiya, sai ya zo ya yi kiranta, wai su zo su tafi, sai ta tabin bawan Allah nan. Suna tafiya ita da bawan Allah, sai ya kawo ta gindin wani babban rafi, sai ya ce mata ta cire kayanta ta shiga cikin rafin ta yi wanka. Ta fidda kayanta ta shiga cikin wannan gulbi ta yi wanka ta kare, za ta sa wannan kaya. Sai ya ce mata wannan kayan dauda ne, sai ya dauko mata farin kaya, sai ya ce wannan kayan shi da ta sa. Bawayan Allah ta sa farin kaya, tana tafiya cikin mafalkin, sai ta ji ana kiran sallah. Sai ta ji ana kiran sallah, tana ji ana kiran sallah. Falkawa kwana da za ta yi, tana falkawa sai ta ji kuma ana kiran sallah. Sai ta ce ga addinin da Allah ya zaban mata. Da asusuban nan sai ta ce a ce ma danta ya zo. Sai ta ce kaga sallan ku nan, eh, ta ce yau na yi sallah. Ta ce farko a kwashi turun gado a faffasa. Malam to dama samarin dan sunna ne, ya fi kowa fasa turu kuwa. Uwa ta yi kalmar shahada, an kai ma wannan mata wanka. Wannan ranar Juma'a da ita an kai sallar Juma'a, an ka inviting malamai, an ka zo an kai wa'azi. Hamma ina cikin waɗanda suka yi wa'azi wannan rana. Bawayan Allah nan ta yi sallah daidai wata uku ta bar duniya. Allah na rayar da zuciyan da ya mutu da kafirci, ya rayar da shi da musulunci. Akwai wani bawan Allah na Togo, ai bane gidansu ake turu, yayi tafiya ya je Najeriya. To cikin Najeriya yana tuka mota ne. Jama'a, roki Allah ya shiryar da kai kuro. Shiryan Allah shine shirya. In Allah ya shiryar da kai, ba wani malamin da zai batar da kai a duniya, wallahi. Amma in kiga mutum ya je gaba ya dawo baya, bai samu shiryan Allah bane. Wannan samari driver ne, yana tukin mota, cikin motar sa sai a samu en church, su zo suna irin wakan church din nan, sai abin na ba shi sha'awa. Gidansu kuma en turu ne, ana nan sai church ya shiga zuciyansa, yana son ya shiga shi ma, dan ya ga wannan addini yafi addinin su kyau, addinin church yafi addinin gidansu kyau, dan gidansu turu ake yi. Sai ya ce maimakon yayi turun, gara ya shiga wannan church. Randa yake ninyan zai shiga church, ya kwanta yayi bacci, sai yayi mafalki ana kiran sallah. Yana falka sai ya ji ana kiran sallah. Da ya tashi ya je ya samu malami, ya tuba ya zama musulmi, ya rike musulunci da kyau. Da dai ya zo garin su, sai an kaga ya zo da jallabiya da gemu, kuma aibe ne. Ina ka fito da wannan? Sai ya ce shi musulmi ne. Dukiyan da ya samu, sai ya ganka sai ya ce shi ya zama musulmi. Sai ya baka 5000 sefa, 5000 fa. Wani aibin na ne yana neman 500, bai samu ba. Shan ka ce mai ga 5000, da ya ba mai shi 5000, shi sai ya kalma shada shada la ilaha illallah, ya shiga musulunci. Da ya kare sai ya tashi ya dauki motar sa, sai ya zo kauye, duk kauye sai ya kira ku, sai ta ba kowa 5000 5000 5000. Sai ce, sai su tambaye shi me kake so? Sai ce ina son
ay sallah she ya ake yin sallah she ay sallah wuri gari she kowa yayi sallah ya musulunta ya musulunta da al'umman sa da haka Allah ya ce shi Allah yana rayar da zuciyar da ya mutu ma'ana in zuciya ya mutu Allah yana iya ya rayar da wannan wani ma'ana kenan sa'annan ma'ana na biyu Allah na rayar da waɗanda suka mutu a ranar tashin alkiyama kamar yanda ka san zuciya yana iya ya bushe she Allah ya bar zuciya yayi laushi misali Allah ya mana misali cikin suratul hadid aya 17 ilamu anna Allah yuhyi al-ardha لعلكم تعقلون الا تعلموا كسني ان الله يوحي العبد بعد موتها كسني الله نرايد ده قسا بعد موتها بايم متهون قسا قسا نا متوا شي كغا يا بوشي يا تصصاغي ان انك زبو روا شي رايو الله يتي قد بينا لكم ايات ni Allah na bayyana muku ayoyi la'allakum ta'kiluna domin ku hankalta shi Allah ya ce da ni Allah na ce ina rayar da matattun nan jama'a bayan Allah wai ya rayar da matattu in mun mutu mun je lahira ka zo duniya ka rayu shekara 100 shekara 60 shekara 130 bayan ka mutu ka tafi shi Allah ce wa naktubu ma qaddamu wa naktubu ma qaddamu wa atharahu wa naktubu ma qaddamu ni Allah ka duba nan bayan ka zo duniya kai rayuwa ka samu kudi kai gine gine kai aure shekarun da kai a duniya in ka man rayuwa yayu ka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka kai wani haji ko ku ga watan ramadana ka sai koko ka raba ko kose wayan ga duka aiki na alheri ne she Allah yace kaga abinda kake yin nan wa naktubu ma kaddamu ni Allah na rubuta maka ladan aikin da kake yi a duniya wa atharahum bayan ka mutu ka je lahira abinda ka bari na aikin alheri ana yi shi ma na rubuta maka lada misali kai ne kake duniya kana da arziki she ka gina masallaci kaga ladan ginin masallaci Allah zai baka sa'annan kuma in ka mutu ka je lahira abin nan da ka bari na masallaci ko abin nan da ka bari na makaranta ni Allah ina rubuta maka lada ko a abin nan da ka bari na dukiya she an ka dauki kudin ka magada ana gine gine abin da kai nan abin da an kai bayan ka wannan ma Allah wai ya rubuta maka ladan sa to amma wannan aya wa naktumu ma kaddamu wa atharahum yana da kaulani magana biyu ne kaga na farko aikin da kai da hannunka kana duniya da rayuwa ka gina masallaci da hannunka ka gina rijiya ka gina makaranta ka gina wurin shan magani shine gidan likita asibiti da hannunka sa'annan kuma da abinda an ka bari baya magada suka yi gado ma'ana ka bar dukiya tsaba she magada she suka yi gadon wannan kudin she suka dauki kudin nan da suka yi gado she suna aikata aikin alhairi wannan kuma Allah ya baka ladan sa da haka annabi Muhammad ya ce mana man sanna fil islam sunna wanda ya kawo wani abu daga cikin musulunci ya tabbatar da shi mai kyau kana lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati kai ne kuke zaune wuri shi almajiri yazo yana bara yayi bara ba wanda yace mai komai she ka fidda kaman 10 cd 1 gana cd kenan she ka ba almajiri bayar wanda kai sai kowa ya gani she kowa ya ta bayarwa ma'ana kai ka bayar an ka gani she an ka kwaikwaya wannan kwaikwayawa da an kai wanda ya ba almajirin nan sadakan nan kana da ladan me shi hatta shi alkiyama kaga yanda musulunci ke mana tsari kenan kai ne kake zaune wuri alal misali she ka zo ka gina masallaci
kamar misali wanda ya bada wannan kasa na research wanda yake ko lokacin Haji Umar na mai addu'a ya bayar an yi ginin masallaci an gina makaranta yau ya je lahira irin adadin karatun da ake yi da cikin wannan gidan yana da commission wannan karatu har tashin alkiyama amma wanda ya kirkiro bid'a nima wanda ta fara kawo kidin kalangu nima ko wanda ta kirkiro minti anima kamar yadda nake misali wanda ya kawo wi farko cikin nima face nima ba a taba sanin wi ba kai ka je turai ka je ka zo na turai shekaran ka 30 da da ka zo sai ka zo da jongirin guda jongirin shi ake fadi da yanzu kuma jeans sai ka zo da jongirin guda da hulla na kaibo da digital da wi dauri uku cikin aljihunka da shi ka fito turai ka zo nima ka zo kara fukasha sai idon kai ja sai kaga wani yaro na ta sai ka kira shi ka ce ba komai bane kai ka test sai yaro ya test ya girgiza kansa sai ka ce wannan abin yana tafiyar da problem ne da ya sha kuwa sai ya ga bai da problem don mutun ya sha wi bai ganin problem problem ne zai gani sai ya ja bai ga problem ba sai ya kakkara mai ya ja sai ka ce kara mini sai an ka kara ma ka ja da ya wuce sai ya je ya gaya ma wani wallahi chale wallahi mutumin nan da ya fito tura yana da wani abu in ka ja so biyu wallahi problem ka na nima duka ya kare sai ka jawo shi sai suka zo sai ya ja sosai saboda problem kaga kun samu almajirai biyu kenan ko ana nan sai makarantar ka na ta girma makarantar na shan wiyo makarantar na ta girma daga nan sai ka intikali sai ka koma fofowa sai ka bude branch wuri na wi daga wuri sai ka koma bayan kanda kai branch na NW daga nan sai ka zo bayan research lungun ga daga nan kai dai bi tukuronga akwai branch ka gudana wuri na shan wi makarantar ka ya kai 10 sai ka mutu ranan da almajiran ka da su zauna makaranta na shan wi wallahi da yayi ya ja ya buga kirjin shi sai a tare kai cikin kabari ayi ta dukan ka wurin nan don kai ka kawo wi cikin nima wallahi haka nan ne wanda ya kawo koke diyan mutane suka yi hauka ka rinka shakatawa mutun na shaka koke yana ce me take me high ka shaka koke kana take me high wallahi an maka azaba cikin kabari har tashin alkiyama haka nan ne wanda ta kawo wasan kalangu nima yau gashi na ranar lahadi bai da abin da muke gani har mun ka aje akwai lasi lahadi da ai ma Allah sabon Allah na karshe akwai lasi lahadi da za ai ma Allah sabon Allah in ya kai lasi lahadin sha'aban kamar sha'aban lasi lahadi to lokacin ana ma Allah fitona fitoni ni da ku ne malam bashiru na ko kun ci maganganu kuma sabo ba abinda za ku yi ba abinda za ku fadi ba abinda za ku yi face shan mun kawo muku dalili mu kawo muku asalin maganar ku cikin qur'ani duk wanda ta kirkiro bid'a anima wallahi ta mutu da an buga kalangu gan ana miki azaba har tashin alkiyama wanda ya kawo wa'azi nima an ka ji maganar Allah kamar su mala hanza mu almajirai ne yau muna zo ne da mun kira su wallahi sha'a ta da su lada ake aika musu cikin kabarin su ka je kuma shi darul hadis ka je kaga gidan da Sheikh Tawfik ya gina kai da kanka in ka dubi gidan kai mai addu'a da an shiga cikin wannan gida an ce Allahu Akbar ana salla Sheikh Tawfik na da commission cikin wannan masu sallan na tashin alkiyama ai na ce kowa ya wi ka sha wi da kyau ka kawo ma sabo a sha kana da commission har tashin alkiyama da haka Allah ya ce wa naktubu ma kaddamu wa asarahu na rubuta abinda kuka yi da abinda hannunku ya gabatar inji Allah ya ce wa kullu shay'in Allah ya ce wa jami'ul kainat dukkan mutane wa kullu shay'in wa dukkan komai ahsaynahu Allah nayi lissafin su fi imamin mubin yana cikin lauhul mahfuz Allah bai manta ba ko me kai ko me mutun yayi kuma ko me kike yi hajiya Allah ya rubuta yana cikin littafin Allah kuma Allah bai mantawa Allah ya riga ya ajiye komai in muka duba Allah ya ce wa kullu shay'in fa'alu kullu
ce wa kullu shay'in fa'aluhu kaga kahuran jiya barayin jiya madargatan jiya yancin amana na jiya wayanda suka yi irin sabon Allah mu na jiya Allah ce wa kullu shay'in fa'aluhu wa duk abinda suka yi Allah ce fi zuburin yana cikin littafi na ajiye musu kai kuma naka ya shiga cikin fili ko me an kai kafin ka zama da kakken kafiri an samu kafiran da suka fi ka kafirci wallahi ko me mutun da yayi duniya kuma ko me kake takama an yi wa'anda suka fi ka an fi an samu wa'anda suka fi ka iya sata sun tafi tarihin satan suna cikin littafi an rubuta Allah ya ce kai ba ma wannan ba wa kullu sagir wa kabir mustatar ba annan mutane da irin alkin da suka aikata wa kullu sagir wa kabir mustatar wai kanana ne da manya ne an to rubuta yana aje Allah bai mantawa wallahi ko kwai ka sata unguwanku kwai wallahi an rubuta kwai balle wanda ya sata shanu wanda ya sata rago kwai wani ya wuce ka halare shi an rubuta wance ta wuce duba takalminta an rubuta ko me ka fadi wa kullu sagirin wa kabirin mustatar dukkanin su an aje an rubuta yana aje yaushe Allah zai kawo sai ya ce wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب نعم لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ميراث غني ووجدوا ما عملوا حاضرا نعم ولا يظلم ربك أحدا كما كانوا بيتكون سورة الكهف آية 48 ووضع الكتاب الله ويزام أجل التافي للتافي أي كنادة ناكا فترى المجرمين مشفقين مما فيه ذاك جمع سنة في سنة سورون أبندك يتكين تكدا أمباك تكدنك ككرن تكا كوما جيفي با كومي تكيش شركة ba komai cikin sharawan bori ba komai cikin shedarga ba komai cikin cin amana mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana she mutun ya rinka cewa ya kai cona mali hazal kitabi me ke tare da wannan litafi la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha be bar kananan laifi ba wallahi mulku samawati wal ard wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun na'am wa tara kullu ummatin jathiya na'am kullu ummatin tud'a ila kitabiha na'am اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون الله يجعل ولله ملك السماوات والأرض الله كيد ملكا سميدك أسا تو جماعة wa yawma taqumu as-sa'a ranan da kiyama dai tsaya yawma idin wannan rana yakhsaru al-mubtiluna masu banna sun yi hasara wa tara kullu ummatin jasiya zaka ga kowanne al-umma ya gurfana a gaban Allah ina masu bautar rana Allah ga mu she Allah ya kawo rana ya sa gaban su kubi she su bi rana she cikin wutan jahannama ina masu bautan itace a kawo itace su bi itace har wutan jahannama ina masu bautan kabari ina mai bautan dutse ina mai bautan katako duka su zo ina masu bautan zobe su zo zobe na gaba har ina mai bautan kwado su zo kwado na gaban su har jahannama she sauran ɗan addinai ina yahudu su ce ga mu ku zo nan wa kuke bauta Allah muna bautan Allah muna bautan uzairu she Allah ya ce uzairu ba komai bauta ba ku je wuta
akira nasara ina nasara ga munan ku zo nan wa kuke bauta su ce Allah muna bautanka muna bautan annabi Isa Allah ya ce ba ku bautan annabi Isa ku shiga wuta ina al'umma annabi Muhammad Allah mu ce ga mu wa kuke bauta mu ce Allah muna bautanka wahdaka la sharika la Allah kai kadai muka yi mabauta duniya ba mu yi bautan annabi Muhammad ba Allah ya ce manzon Allah kama hannunsa ku shiga gidan aljanna taka Allah ya ce wannan rana zaka ga kowanne mutum tud'a ila kitabiha ana kiran kowa zuwa ga littafinsa she a ce al-yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna yau kowa an biya kowa aikin da yayi karkare min aya haza kitabuna haza kitabuna yanfiqu alaykum bil haqqi na'am inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna inda abaka takaddanka filin kiyama ba wai za a baka da hannu bane za a watsar da takaddan ne daga karkashin al'arshi kowa na kokarin kamawa sai a ce muku haza kitabuna wannan shine takaddan aikin mu yantiqu alaikum yau takaddan ku zai muku magana ba magana zai yi ba da ka kama takaddan ka kamar lata ai in an ka aiko maka da lata in kana karantawa sai ya maka kamar latan na maka magana ne da haka Allah ce haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq yau takaddan mu zai maka magana da gaskiya inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun abinda kuka yi ne Allah nayi tsari sai na ajiye she mutun ya duki takaddansa ya koma gefe ya bude ya karanta yana ganin sallah ga azumi ga zakka ga haji ga zuwa wurin wa'azi ga bautan Allah ga taimakon addini she rinka jewa ha ummu ikra'u kitabiya yace jama'a ku zo ga takaddana ku karanta inni zanantu anni mulaqin hisabi domin ni na tabbatar wannan rana dan dace da wannan hisabi domin me Allah ya bani kokarin nayi wa Allah ibada zan dace da wannan rana ku karanta min takaddana fa huwa fi 'ishatir radiya wa wannan mutumin yana cikin rayuwa yardadda Allah ya yarda da shi fi jannatin 'aliya wa cikin gidan aljanna nan da akai shi wancan kuma in an bashi takarda ya bude farkon abinda zai gani sai ya kula ya laitani lamuta kitabiya da ka bari ya ga abinda ke cikin takardan ai fataral mujarimina mushfiqina mimma fi ina zuwa da an bashi takardan headless din da ke kan takardan loto ya ka fara gani kai da kanka kiyama an baka takardan ka headless din takardan ka loto ina zaka bi gaban Allah to me zai ce in ya ga loto da su caca da wi ya laitani lamuta kitabi sheke wallahi ni ba bani takarda na ba walam adri ma hisabi walam adri ma hisabi kuma ni ban san inda za a kai ni ba ya boye misali yaran ka ne guda biyu suna zuwa suku JSS da SS she an kai exams she yaro guda ya pass da yazo tamna report takardan shi zai baka results ne ce baba ga results una gudan kuma ina results wallahi baba in ji tace wai examination cancel wai an cancel takardan mu ba a cancel ba ƙarya ne bai kokari bane Allah ya sa mu dace duk abinda ka gani na faruwa duniya haka da ayi shi a ranar tashin alkiyama Allah ya rufa mana asirin mu Allah ya tabbatar da alkhairi wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum